Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan channel namu mai albarka, wanda muke kawo muku updates idan an samu, sannan kuma da site masu amfani da kuma bayanai wadda za su taimaka muku a journey naku, wato a tafiyar ku ta technology. Yau ma mun kawo muku wani sabon manhaja ko kuma in ce wani sabon site wanda za ku iya mining na Tron, wato wanda za ku dinga samun kyautan Tron. Tron dai wata coin ne da mun riga mun sani cryptocurrency coin ne wanda yana da value sosai. Idan ka sayar da shi za ka iya samun kuɗi sosai masu yawa. To wannan dai site ne da zai taimaka maka wurin mining na Tron. Idan mun ce mining na Tron, wato za ka dinga accumulating, za ka dinga tara Tron a wannan site ɗin kyauta ba tare da ka biya wani kuɗi ba. To idan kun kasance tare da ni kamin mu isa wannan bidiyo, don Allah idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode. To idan kun shirya jama'a, za mu je ga wannan bidiyo gadan-gadan. Kamar yadda kuke gani jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, mun shigo kan site ɗin, amma ban yi muku bayani ba, sannan ba ku ga yadda muka shigo kan site ɗin ba. To ku kwantar da hankalinku, wannan site dai site ne wadda kowa zai iya accessing, wato ma'ana za ka iya ziyartar wannan site da za ka yi amfani da shi gurin samun kyautan Tron ɗin nan da kowane irin browser kake da shi. Idan ma Chrome browser, idan ma Opera mini, idan ma kowane browser kake da shi. Musamman idan dai ace kana da data da za ka yi visiting wannan site ɗin, to shikenan za ka iya visiting da kowane browser naka. So zan ajiye muku link da zai kai ka wannan site ɗin a description na wannan bidiyo. Amma ina so ku kasance da ni domin bayanin ganin yadda za ka samu wannan kyauta na Tron ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga wata alama ta home. Idan ka shiga wannan site ɗin, kamar ka shiga kai visiting link da zan ajiye a description ɗin, idan kai sabo ne zai nuna ma wani abu kamar haka. To kamar yadda nake bayani, na ce idan kai sabo ne ka danna wannan link, zai nuna maka page kamar haka. To abin da za ka yi shine kamar yadda kuke gani a nan, muna da icons guda biyu wanda yake nuna login da kuma register. So abin da za ka yi, ba wai login ɗin za ka taɓa ba, za ka taɓa register ɗin ne, wanda shine wannan. Kamar yadda kuke gani, ku kasance tare da ni. Idan ka taɓa wannan register ɗin, zai kawo ka wannan page inda za ka saka number wayanka, ka saka password, sannan ka yi confirming na password ɗin, sannan sai ka saka invitation code. Invitation code shine wato code na wanda ya yi referring naka. Yana nuna maka cewa idan wanda ya yi referring naka ne zai samu wani zai yi earning, shi ma zai samu sakamakon referring naka da ya yi. To wannan site dai zai baka daman earning, zai baka daman kai mining, wato ka dinga tara wannan coin ɗin. Sannan kuma idan ka kawo wani, wato ka yi referring na wani zuwa wannan site ɗin, zuwa shi ma ya zo ya fara mining, still shi ma za su baka coin, za su baka kyautan coin. So kamar yadda kuke gani, za ka saka invitation code na wanda ya yi referring naka zuwa wannan site ɗin, sannan kuma sai ka saka verification code. Verification code ɗin shine wannan code da kuke gani, wato shine 5895. Idan baka saka wannan verification code ɗin ba, site ɗin bai zai taɓa shiga ba. So bayan ka gama ka wuce, zai kai ka inda za ka wuce, wato ka shiga asalin cikin page ɗin, shine kamar yadda kuke gani. Bari ni kuma na yi login, saboda ni ba new user ba ne, na dai ina amfani da manhajar su. To kamar yadda kuke gani, ina saka details na, zan yi login. Kamar yadda kuke gani, ni kuma na riga na yi login. Idan ka yi login ko kuma ka yi registering in, still page da zai nuna maka kenan, zai nuna maka wannan page ɗin. Sai ka yi scrolling, wato ka je ƙasa. Idan ka zo ƙasa sai ka taɓa alamar close, wato ka rufe wancan site ɗin kenan. Zai kawo ka wani site kamar haka.
Idan kai sabo ne zai nuna maka Tron da ka samu sakamakon registering da ka yi, zai nuna maka a nan. Wato shine nan inda kuke gani, inda ya nuna mana alaman wallet gashi nan a nan. Kamar yadda kuke gani ya nuna min ga iya Trons da nake da shi saboda na daɗe da site ɗin. Wannan haka ma na ɗan yi withdrawing wasu. So idan ka zo bayan ka tara Trons in kana so ka cire su, wato za ka taɓa alaman withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan a nan. Za ka taɓa alaman withdraw. Idan ka taɓa alaman withdraw, idan ka taɓa alaman withdraw kamar yadda kuke gani na taɓa alaman withdraw, za ka saka quantity na Tron da kake so. A misali kana so ka cire 10 Trons ne, sai ka saka 10 Trons, sai ka saka address. Wato address nan shine Tron address naka. Tron wallet address naka, za ka je cikin wallet naka kai copying address. Idan kai copying naka address in ma Trust wallet ne, idan ma Binance ne, kowane wallet dai za ka saka address ɗin a nan. Bayan ka saka za ka saka password naka wanda ka saka ka shigo. Idan kai confirming shine zai cire maka Tron ɗin zai tafi cikin wallet naka da ka saka. To kamar yadda kuke gani ga wani bayani nan a nan idan kun lura da shi. Wannan bayani yana da matuƙar amfani saboda yana nuna cewa kamin ka yi withdrawing abin da kake buƙatan kai shine ka yi depositing Tron. Za ka yi depositing Tron ko da 0.5 ne, 0.5 Tron ne za ka yi depositing. Amma abin da ka yi depositing nashi, you can withdraw 3% each time when the total rate is less than 100 Trons. Wato idan is less than 100 Trons ne za ka yi withdrawing 3% ne na abin da ka yi depositing. Idan kuma the total recharge is more than 100 Trons, za ka yi withdrawing 4% ne. To kamar yadda kuke gani bayan ka saka withdrawing naka ka yi confirming komai, shine zai tafi, wato ka yi withdrawing zai tafi cikin wallet naka kenan. Kasance tare da ni inda zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana, masu inganci wanda za su taimaka muku a cikin journey naku, wato na crypto ko kuma technology ko kuma wani hacking ko kuma wasu abubuwa. Muna ƙara tunatarwa don Allah a danna mana alamar subscribe, sannan kuma a danna alamar like idan wannan bidiyo ya burge ka. Mun gode.